Assalamu alaikum wa rahmatullah. Interlinkers barkanmu da wannan lokaci da fatan mun wani lafiya. So kun ga yanzu nan na riga na shigo cikin Interlink dina, ina so in yi log in na batun wurin ambassador nake so in je. So sai ka ga gashi nan. Musamman wanda suke tambaya akan harkar ambassadors. Abin na ɗan ban mamaki yadda muka yi batun videos, muka yi ta abubuwa. Amma yanzu ka fara dai, to gashi nan sai ka je ka yi editing profile ɗinka na ambassador. So yanzu sai ka matsa ga shi ya danna open, na danna open gashi nan a ƙasa. So gashi nan ina ƙoƙarin buɗewa. So kun gani ko? Yawwa. So already ni na riga na yi login. Kai in baka yi login ba sai ka yi scanning, zai tura maka password, email sai ka je ka abin nan. So gashi nan ni zan shiga profile ne saboda na riga na yi login. Good, kun gani. So duk kun ga ACS ɗina har yanzu 0 ne. So duk wanda ya samu wannan za ka ci gaba da yi ne. Misali in an kulle maka Twitter, za ka iya zuwa ka yi editing profile ɗinka kowane lokaci, ka cire Twitter ka, ka saka wata. Kun ga nan wurin shine wurin editing ɗin. So amma ni ba abin da ya kawo ni ba kenan. Kun ga batun ACS ga abubuwa nan da yawa, musamman gashi nan an ce daily task. Kullum za ka riƙa posting kana reporting ɗin shi a wani Google form. Yanzu kun ga na taɓa daily task ɗin nan. Yawwa. So ko da a ce kai kana yi ba ruwanka da sai ka je kana tambayan wani an saki sabon form, nan kawai za ka zo submit daily task. Zai kai ka, kaga sai ka je kaga sabon form kenan. Zai buɗe maka a browser sai ka je ka ciki in kai task. To ka gan shi? Wannan form ɗin shi muke ba ambassadors suna cikewa. So kai tsaye za ka iya shigo shi ta Interlink ɗinka. Ina fata an fahimci wannan. So abubuwan dai ga su nan da yawa. Nan misali gashi nan an saka team. Gani mutanen da ka gayyata ne. Na misali in ka gayyaci, me nake so in ce? To abun ma ya ƙi ya nuna, yana ta slow ne ko? So ba damuwa, ya yi nauyi sosai. Yawwa to kun gani referrals ne ga su nan na taɓa. Ga su nan kun gan su, ina da mutane 36 wanda na gayyata a matsayinsu na influencers. Kun ga su nan, duk ga su nan ga Interlink ID ɗinsu, ga ACS ɗinsu duka 0. Wanda ke ni kaina ban da shi balle su. Sai a ci gaba da tura daily task kamar yadda muka yi bayani insha Allah. So a daily task ɗin bai da wahala. Bai da wahala daily task. Na riga na yi ɗazu. So da komai ma za ka iya yi in dai kai influencer ne. Duk in kai task da kowanne platform za ka iya zuwa kai posting. Amma dai an fi son ka yi inda za ka samu ɗan like haka da comment da retweeting. Yawwa shi ne kawai. To Allah ya ba mu sa'a.